A madadin kamfanin ɗan Iliyasu Satame Global Enterprises na miko saƙon godiya ga mai girma shugaban ƙasar Najeriya Asuwaju Bola Ahmad Tinubu bisa zaɓin da ya yi na cancanta na zaɓo Malam Muktar Idi Maiha a matsayin sabon ministan nan da aka kafa daga jihar Adamawa kuma cikakken bafulatani. Sanin kowa ne zaɓin Malam Muktar Idi Maiha wannan ba ƙaramin nasara ba ce domin cikakken bafulatani ne kuma ya san matsalolin kiwo da kuma yadda za a magance su. Zai yi ƙoƙari kuma zai sa ido ne wajen magance matsaloli da dama musamman ɓangaren sace-sacen mutane da an siffansa da dai sauransu da bawa Fulani haƙoƙinsu inda za su yi kiwo da labi da dai sauran ababe da kuma kula da su dabbobin kansu. Hakika Malam Idi Maiha al'ummar Fulani na godiya mai girma shugaban ƙasa. Haka zalika shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar nan ta Fulani ta ƙasa wato mai yadda Allah Kautal Hore bawan Allah Alhaji Bello Abdullahi Badejo mai kishin al'umma ya ce muna ƙara godiya mai girma shugaban ƙasa. Hakika dama can kowa ya sani Bafulatani mutum ne mai kirki mai kima da sanin darajar al'umma. Muna godiya Allah ka ƙaro wa ƙasarmu da jihohinmu zaman lafiya, ƙaruwar arziki kuma kwanciyar hankali. Amin. Wannan sako ne daga shugaban kamfanin ɗan Iliyasu Satame Global Enterprises bawan Allah mai faɗa da cikawa Alhaji Idris ɗan Iliyasu Satame.